Action. Wato kana ji na yaro? Eh. Ka je wajen Alhaji Da'u. Na'am. Ka an so min Coca-Cola take ko Coca-Cola? Coca-Cola. Guda 5. Na'am. Akwai wannan Maltina ta cikin wani gwangwani Maltina. To wanda ake sha. Ba ta kwalbar ba saboda bako ne kada ya ga sa'awa shiga. Ka gane ko? To ta gwangwana. Na'am. Ka ita ma ka an so guda 5. To. Sannan ka je wani Iroha mai nama. To. Yana can bakin asibiti. In baka gane ba ka tambaya. To. Yana nan ka ce ya bada tsire guda 5. To dan kusa da jari mai shayi. Nan wa. Sannan sai ka kelewu. Na'am. In ka zo sai ka zo wurin lawa mai hura. Na'am. Ka ce ya baka hura. To. Kamar yadda yake bani. Ya ƙara. Ya ƙara kamar yadda yake bani. Ashe shagali zami. Sannan ka biya ka tole da ruwa mai sanyi. Baka bada kuɗin ba baba. Kai bashi. To. Bashi. To, adalla.